إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد يوم ما سؤال بركة أو أن أجينا منكو يوم كراتون عقيدة توحيدي بفقه. Ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan shine darasinmu na 4 a cikin karatunmu na fiqhu cikin wannan littafi na Ad-Durarul Bahiyya fil Masail al-Fiqhiyya na al-Imam Shawkani. A karatunmu na baya na 3 mun ji bayani akan wato yadda ake tsarkake abubuwa idan najasa ya taɓa su. Mun ji abubuwan da ake tsarkake su da ruwa da kuma yadda ake tsarkake su, me ake buƙata ya zamanto ya faru kafin a tabbatar da samuwar tsarki. Mun irga su abubuwa ne guda 4, ya zamanto najasan karan kanta ta kauce, abu na biyu warinta ya kauce, ɗanɗanonta ya kauce, sannan kalanta ya kauce. Na samu wannan abubuwan to shine najasa ta kau kenan, kuma da ruwa ake so a kawar da ita. Mun ji kuma abubuwan da ake iya tsarkake su ba da wato ruwa ba, kamar takalmi, kuma mun bada assignment akan wannan. Wasu sun turo, Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu kuma juriya da jajircewa wurin bibiyan wannan karatuttuka. Wasu kuma ta yiwu sun saurara kuma ba su yi sun turo ba, to Allah ya ba su ikon yi. Har yanzu muna jira a turo assignment ɗin, ba mu yafe shi ba. Na'am, za mu tashi karatu babi na gaba, shine babin da zai magana akan biyan bukata, babu qada'il haja. To babin da zai bayani akan hukunce-hukuncen shiga banɗaki, me mutum zai yi kafin ya shiga, idan ya shiga me ya kamata ya yi, me bai zai yi ba, idan ya fito me zai yi. Wannan shine abin da wannan babi zai tattauna a kan shi. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Malam yake cewa alal mutakhalli al-istitar, wato ya zama wajibi akan wanda zai keɓe domin biyan buƙata, fitsari ko bahaya ko makamantansu, to ya wajaba akan shi yayi mai al-istitar, ya suturce al'auran shi, wato ya ɓuya ta yadda ba za a gan shi ba, balle ma a ga al'auran shi. Malam ya ce wannan wajibi ne, wannan kuma saboda hadisai da suka zo da dama wanda suka wajabta mutum ya suturce al'auran shi, in ba dai wata larura ta dole ba, to suturce al'aura ya zama wajibi. Haramun ne mutum ya bari a ga al'auran shi, wannan haramun ne, kuma na daga cikin abin da ma yake jawo azaban kabari, kamar yadda wasu malamai suka fassara wancan hadisi na mutanen da ake wa azaban kabari, cewa daga cikin abin da ya jawo akwai rashin wato suturce al'aura da rashin ɓuya da barin mutane suna ganin al'auran mutum. Allah subhanahu ta'ala ya suturce mu, ya tsare mu daga wannan wato aiki ma wanda yake cike da kayan kunya. To idan mutum zai biya bukata, to ana so wato ya suturce al'auran shi, ya ɓuya hatta yadnuwa min al-ardi, har sai ya zo kusa da ƙasa. Wato mutum bai yaye tufafin shi a jikin shi ba har sai ya sunkuya ya zo dab da ƙasa. Wannan shine abin da ya kamata, domin mutum yana daga tsaye a wurin da ake iya hango shi, ya yaye tufafin shi a jikin shi, to wannan ya ba da ƙofa domin a hango al'auran shi. Kuma suturce al'auran nan wajibi ne, haramun ne mutum ya bayyana al'auran shi. Ya suturce hatta ya jima mai al'arda, har sai ya zo kusa da ƙasa, zai tsuguna sannan sai ya yaye tufafin nashi. Wal bu'du, kuma ya wajaba akan shi ya nisanci wato inda mutane suke, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi tafiya, sahabin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
wato idan zai biyan bukata yana tafiya nesa hatta la yura, har sai ya zamanto ba a kallon shi zai biyan bukata, sai ya je nesa inda ba a kallon shi sannan sai ya tsuguna ya biyan bukatan shi. To wannan yana daga cikin wato ladduba na biyan bukata, yana daga cikin abin da musulunci ya koya mana, mutum ya tafi nesa inda ba za a gan shi ba idan ya zamanto a fili ne kenan. Aw dukhulul kanifi, ko kuma ya shiga cikin banɗaki inda yake rufe yake kewaye, to wannan kaga ya zamanto ya yi daidai da wanda ya yi nisa inda ba za a gan shi ba. Abu na gaba da ake so mutum mai biyan bukata ya kiyaye shine wa tarkul kalam, da barin magana. Idan mutum yana cikin banɗaki ko yana biyan bukata, to haramun ne ya buɗi baki yana magana yana surutu, ba a so. Wal mulabasati lima lahu hurmatun, kuma ba a so mutum ya wato riƙi wani abin da yake da wata alfarma, mutum ya to yana riƙe da wani abu kamar alƙur'ani ko wani abu da yake ɗauke da ayan Allah da makamantansu, kamar yadda ya zo a hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai shiga banɗaki yana cire zoben shi saboda a ciki akwai stamp ɗin shi. Kun ga duk abin da yake da alfarma ba a so mutum kuma ya je yana biyan bukata abin yana tare da shi. Wa tajannubul amkinati allati mana'a an takhalli fiha, sannan kuma ana so mutum ya nisanci wuraren da wato shari'a ta hana yin biyan bukata a wurinsu, au urfin ko kuma al'ada. Shari'a ko al'ada ba ta yadda mutum ya je ya tsuguna a wurin ya yi biyan bukata ba, to mutum ya nisance shi. Shine wa tajannubul amkinati, da nisantan wurare allati mana an takalli fiha shar'un, wanda shari'a ta hana a yi biyan bukata a wurinsu, au urfin ko kuma al'adan mutane, saboda al'adan mutane ma shi ma abin lura ne jama'a. Ba iya abin da ayoyi da hadisi suka haramta ba ne shine ba a so. Shari'a tana lura da al'adan mutane a wurin ɗabbaƙa musu dokoki, kuma shi yasa duk wani abun da ya zama to al'ada na mutane, matuƙar dai wani abu na shari'a bai zo ya haramta shi ba, to ba a hana su, kuma ana kula da shi a wurin hukunce-hukunce na shari'a. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai kuma ya gaya mana duka, saƙo ne daga Allah ya gaya mana duka mu cewa mu nisanci wuraren da suke jawo tsinuwa, mu nisanci abubuwa guda biyu masu jawo tsinuwa. Sahabbai suka tambaye shi menene abubuwa biyu da suke jawo tsinuwa, sai ya ce mutum wato ya je ya tsuguna a kan hanyar mutane ko kuma inuwansu ya yi biyan bukata, inda ake bi ana wucewa, kamar irin hanyoyi da ake fasa su a tsakanin ciyawa da ciyawa, kamar wanda suke gefen gari cikin ƙauyuka, ko kuma kan layi a cikin gari da sauransu, mutum ya tsuguna ya yi ba haya. To wannan yana jawo tsinuwa. Wani in ya zo ya gani bai haƙuri ba, zai ce kai wanda yana abun Allah ya mai kaza, wannan ya ce Allah ya isa, wannan ya ce to duk waɗannan da su ne ma'anar tsinuwan. Sannan inuwan mutane, ƙarƙashin bishiya ko wata rumfa da ake zama a huta, mutum ko kuma wato mutum ya shiga cikin makaranta ya samu aji da duk dai wurin da ake hutawa, mutum ya je kawai ya ba haya a wurin. To wannan duka wanda Allah ya ce mu nisance su domin suna jawo tsinuwa. Mutane za su zo suna tsinewa mutum a kan wannan abun da ya aikata. Tun yana wuce a kan hanya, ba wata hanya sai wani tsakanin ɗan ciyawa da ciyawa, irin hanyar take fita a cikin ƙauye ɗin nan, mutum ya tsuguna tsakiyar hanyar ya yi ba haya, ga wannan cutarwa ne. A urfin da aka ce al'ada kuma, to ya shafi duk wani abun da zai iya cutar da mutane a yadda suke. Ka san wannan abun kawai a wurin ku wannan abun kunya ne, ba daidai ba ne ka yi shi, to sai ka nisance shi. Al'adar mutane abun lura ne. Wa adamul istiqbali wal istidbari lil qiblati, abu na gaba shine
barin fiskantan alƙibla wal istidbari ko kuma bata baya, wa adamul istiqbal da barin fiskanta wal istidbar ko juya baya lil qiblati ga alƙibla. Amma wannan malamai suka ce a wurin da ba gini bane, in ba a cikin banɗaki bane da yake kewaye, to wannan hukunci ya fi hawa wannan wurin da ba banɗaki ba, ba wurin da yake kewaye ba. Duk da cewa wasu malamai sun ce ko da inda yake kewayen ne ana so mutum wato ya yi ƙoƙari ya juya, kamar yadda sahabi Jabir bin Abdullah Allah ya yarda da shi yake cewa da suka je Sham bayan cewa an hana fuskantar alƙibla ko bata baya, sai suka samu wuraren banɗakai an gina su sun fuskanci alƙibla, sai ce mun shiga sai mu ɗan karkata kuma sai mu nemi gafaran Allah. Haka kenan wannan nuna cewa ko da wuri da yake kewaye ne ana so mutum ya karkace, amma wurin da yake fili yake waje, kamar mutum ya je gona ko suna tafiya akan hanya da je wani gari bukata ta kama shi aka tsaye da mota ya sauka, ya kamata ya bincike nan alƙibla kare fuskance ta ko kuma kada ya bata baya. saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ataytum al-gha'ita fala tastaqbilu al-qiblata wa la tastadbiruha walakin sharriqu aw gharribu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kun zo yin biyan bukata to kada ku fuskanci al-qibla kuma kada ku bata baya, sai dai ku kalli mafitar rana kuma faɗanta gabar kenan ko yamma. Wani zai ce a to gabar ba shi bane al-qibla, in an kalli gabar ai an fuskance ta, yamma ai in an fuskanci yamma kuma an ba al-qibla baya, wani ai toka da warwara kenan. A'a, su Makka da Madina su al-qiblan su kudu da arewa ne, kamar misali wanda yake Madina kenan zai kalli kudu ko shine al-qiblan shi. So kaga kenan maganan su al-qiblan su kudu da arewa ne, wanda Allah kuma yana magana a Madina ne, to su kudu da arewa shine fuskanta al-qibla ko kuma bata baya. Mu kuma a nan gabar da yamma shine fuskanta al-qibla shine kuma bata baya. Saboda haka mu kenan bara mu kalli gabar ba, bara mu kalli yamma ba, kamar yadda su a Madina ba za su kalli kudu ba, ba za su kalli arewa ba. To wannan shine. Wa alaihi al-istijmar, kuma ya wajaba akan shi yayi tsarki. Al-istijmar shine tsarkin dutse kenan. Shine al-istijmar bi salasati ahjarin, da duwatsu guda uku, wahidatin masu tsarki. Wato tsarkin dutse kamar yadda manzo Allah ya faɗa ya ce wa man istajmara falyutir, duk wanda zai yi tsarki da dutse ya yi witiri, ma'ana ya yi amfani da duwatsu guda uku ko biyar ko bakwai gurgurdan yadda ya samu tsarki. Idan mutum ya amfani da duwatsu guda huɗu guda uku, abin da yake so na wato najasa ya fita jikin shi bai gama fita ba, sai ya buƙaci ya ƙara ɗaya, sai ya ƙara ya zama huɗu, to sai ya ƙara na biyar ko da ya gama fita, saboda ya cika umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da witiri. Haka idan ya yi da biyu ya tsarkaka bare tsaya ba sai ya yi ukun nan, to kenan shi tsarki na dutse da ana so a yi shi witiri shine ya ce wa alaihi al-istijmar bi thalathati ahjar. To bai kawo al-istinja ba, tsarki da ruwa shine al-istinja, istijmar kuma tsarki da dutse, wannan duka duk wanda mutum yayi shikenan. Aw ma ya komo maqamaha, ko kuma abin da yake tsayuwa a matsayinta, wato su duwatsun kenan. In dai tsarki za a yi wanda ba na ruwa ba, ko da duwatsu ko da karare ko kuma irin tishu da muke amfani da su yanzu, to ana so dai mutum ya zamanto ya yi witiri, ya zamanto ya fita tsaf. Yace wa yundabu al-isti'azatu inda shuru'i, kuma ana so mutum ya nemi tsari kafin farawa, wato lokacin da zai shiga banɗakin kenan, to ya nemi tsari, addu'a na shiga banɗaki kenan, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi. Wannan shine addu'an shiga banɗaki, shine yace ana so mutum ya nemi tsari yayin farawa, shine wannan addu'a da ake yi.
sai a kokari kuma a haddace ta Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kada mutum ya zo yana shiga ban daki kamar mai shiga nan ake shiga ba addu'a, kuma musulunci nan ne ma ake shiga ba addu'a. Sai dai filin kwallo ban san ko masu bal suna shiga da addu'a ba, ko mai shiga coci. Ba a shiga ban daki haka kawai mutum ya shiga, wannan yana iya jawo wato sharri na shaiɗanu. Allah ya tare mu. Wal istighfaru wal hamdu ba'da al faragi, ana so kuma mutum ya nemi gafara kuma ya gode wa Allah ba'da al faragi bayan ya gama biyan bukata. Mutum ya fito a ban daki, a cikin addu'an da ake an fito a ban daki akwai ita godiya ga Allah kuma akwai neman gafara. In mutum ya fito zai ce gufranaka, ga shi ne ya nemi gafara. Sannan kuma cewa da zai alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani din nan, to shi kuma shine nan godiya ga Allah. Wannan su ne wato abubuwa da ake yi yayin biyan bukata, a lokacin da ake cikin biyan bukata, kuma abubuwan da ba a yi an ji su, sannan bayan an gama kuma ga abin da ake so a yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, har mu ƙara karantawa da fassarawa sau ɗaya saboda a riƙe fassara. Alal mutakallil istisar, ya wajaba akan wanda ya keɓe zai biyan bukata wato ya suturta al'aura, hatta yadnuwa min al-ardi, har sai yayi kusa da ƙasa, sai ya sunkuyo kusa da ƙasa sai ya yaye tufafin shi. Wal bu'du, kuma ana so yayi nisa da jama'a. Idan wurin da yake buɗe ne a fili, mutum ya sauka a mota zai yi bahaya, ana cikin tafiya an tsaye da direba, to kada ka tsuguna a bakin mota kawai kowa yana kallon ka, a'a ka tafi nesa ka dan shiga cikin ciyawa. Aw dukulul khanifi, ko kuma mutum ya shiga ban ɗaki inda bara a ganshi ba ko wurin da ke kewaye. Wa tarkul kalam, kuma ana son mutum ya kame kada ya yi magana a yayin biyan bukata. Hadisin Manzon sallallahu alaihi wasallam da an yi magana akan ingancin shi, cewa kada wasu mutum biyu su tafi suna biyan bukata suna yin bahaya, sashinsu kuma yana yi wa sashi magana, ya ce wannan to Allah yana kyaman haka. Ko kuma hadisin da wani ya zo yana yi wa Manzon sallallahu alaihi wasallam sallama a lokacin da yake yin biyan bukata sai bai amsa ba, na fitsari kenan. Wa adamul istiqbal, afwan, wal mulabasatu lima lahu hurmatun, ba a so mutum kuma ya cakudu ko kuma yana gogayya da wani abun da yake da alfarma a lokacin da yake biyan bukata, kamar ya rike wani abu kenan da ke dauke da sunan Allah, ko wani abu na addini, ko wani abu dai mai alfarma. Na ce mai alfarma ba lallai sai iya abin da ya shafi sunan Allah ba, duk wani abu mai daraja bai kamata mutum ya je da shi ban ɗaki a yayin biyan bukata ba. Wa tajannubul amkinati allati mana'a an takalli fiha shar'un, kuma ana so mutum ya nisanci wuraren da wato shari'a ta hana a yi biyan bukata a cikinsu, au urfun, ko kuma al'adar mutane ba ta yadda da haka ba ta son haka. Wa adamul istiqbali wal istidbari, da kuma barin fuskanta ko ba da baya lil qiblati ga al-qibla. Wa alaihi al-istijmar bi thalathati ahjarin tahiratin, kuma ya wajaba akan wanda yayi bahaya ko fitsari yayi tsarki inda dutse ne da duwatsu guda 3 masu tsarki. Aw ma yaqumu maqamaha, ko kuma abin da yake tsayuwa a madadinta, wato kenan tsarki da ruwa, ko kuma tsarki da sauran abubuwan da ake tsarki da su, irin duwatsun kamar tishu da muka faɗa da karare da sauransu. Wa yundabu al-isti'azatu inda shuru'i, kuma ana so mutum ya nemi tsari yayin farawa lokacin shiga ban ɗaki. Wal istighfaru wal hamdu ba'da al-faragi, kuma ana so ya nemi gafaran Allah ya kuma yi godiya ga Allah bayan ya gama. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.